nan za ka zaɓi Najeriya, so sai ka danna yes kamar nan haka. So bayan ka danna yes za ka zaɓi yaren da yake ji, so kamar haka English mun danna yes. So nan za ka danna yes direct zai kawo ka inda za ka yi rijista. So a nan wajen za ka zo ka danna wajen account nan kenan. So idan ka danna so nan zai kawo ka danna login in. So bayan ka danna a nan wajen zai kawo ka inda za ka yi rijista. So zaɓi biyu kake da shi, idan za ka yi rijista da email ko kuma da phone number. So da duk wanda za ka yi rijista so gashi nan. So mu za mu yi rijista da phone number. So a nan wajen za mu sa phone number mu. So ga ta kamar haka za mu sa. So ga number wayar mu muna sakawa. So ga ta kamar haka mun gama sa number waya. So a nan za ka sa passport. Passport ɗin da za ka sa ya zama kamar daga 1 zuwa 6 ko daga 1 zuwa 8. So gashi za mu sa ga 1 2 3 4. Gashi mun sa daga 1 zuwa 6. Nan za ka confirm passport abin da ka saka a nan wajen, so shi za ka maimaita a nan. So gashi muna sawa. So gashi mun sa ga passport da muka sa komai simple ya fito. So nan za ka danna verify your woman. So za mu danna kamar haka. So bayan ya gama za ka danna create account kamar haka. So bayan ka danna haka, so zarar zai wuce da kai account ɗinka ya buɗe subset. So bayan haka account ɗinka ya buɗe, nan zai nuno ma idan za ka yi saving sai ka yi saving. So mun yi saving gashi. So a nan wajen za ka zo ka danna wajen task ɗin nan. So za ka ƙara danna yes a nan okay. So za ka danna yes again. So za ka zo ka danna wajen task kamar haka nan. So bayan ka danna task zai kawo ka nan haka. So ga yanda aka sa start nan wajen start. So za ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna shi a nan wajen za ka sa number WhatsApp ɗinka wanda za ka yi linkin a nan wajen kamar haka. So ga number WhatsApp wanda za mu yi linkin a kanta. Gashi muna linkin. So za ka iya soke zeron farko a nan wajen number WhatsApp da za ka yi linkin da ita. So idan kai ba ɗan ƙasa bane ga wanda aka sa 234, so za ka soke ka sa country naka. So za ka sa country naka kamar haka. So bayan ka gama sa number naka ga yanda aka sa WhatsApp web nan, so za ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna shi za su tura ma OTP a nan wajen, za ka yi copy ɗin su ka je ka yi linkin ko a tura ma notification a saman labulen wayarka. So gashi an ba mu code 77 za mu yi copy, ga can notification an tura mana direct. So na danna shi ya kawo mana, za mu danna confirm kamar haka. So bayan mun danna confirm zai nuno mana use mobile data, sai mu danna kamar haka. So za mu sa fingerprint na wayar mu. Wanda bai da fingerprint a wayarsa direct zai wuce da shi. So wannan code ɗin da ka kwafo a can wajen na 77, so za ka sa kashi a wajen. So kashi kamar haka. Mu namu bai zo ba, so za mu sa 77. Gashi kamar haka. So gashi mun sa namu yana login in. So bayan ya gama zai wuce da mu kamar haka. So bayan ya kawo mu gashi linkin ɗin mu ya hau a nan wajen. So za mu minimize mu koma kan shi wannan website namu. So gashi an ce mana linkin namu ya hau, za mu danna continue kamar haka. So za ka zo nan wajen gehen account naka. So bayan ka danna shi, so a nan wajen bayan ka danna shi a nan za ka ga adadin linkin ɗin da kai. So gashi mun yi a linkin na WhatsApp guda ɗaya na kan online. So za ka iya yin linkin a haka. Za ka iya yin linkin WhatsApp kamar guda 15, 20 adadin WhatsApp ɗin da ke da shi. So a nan wajen yanda aka sa account withdraws, idan ka tara za ka yi withdraws. Minimum withdraws naira 3,300. So gashi wannan withdraw nashi yana sauƙa. So gashi yanda za ka yi idan balance ɗinka ya kai withdraws, so za ka danna wajen adding bank.